La ilaha illallah. Kai Yanzu ita jama'a, ga Allah ya mata bamu sauƙin ruwan nan. Ka bude abin nan. Wannan ruwan sama ne a gaidan. Eh, ka bude YTV. Gashi nan ka duba ka ga yanda ya mamaye anguwa. Fulatari ce nan ga ta gaba ɗaya kana gani. Zo ta nan, dauki nan layi. Ruwa ya cinye gidajen mutane baki ɗaya. Dauki nan layi ka gani. Ka duba ka gani dai. To Allah Ubangiji ka kawo mana sauki, ka kawo mana doki Allah. Ka gani? Allah ka ba mu sauki. Ka ba mu doki. Wannan duk ruwa ne a kwance iya kallon ka gashi nan.